ta gaba yusalli ala nabi ba'da firadihi min ijabati almu'adhdhin. An shar'anta mutum bayan an gama kiran sallah ya bi mai kiran sallah to kuma zai yi wa annabi salati. Ana so a yi wa manzon Allah salati bayan an kira sallah, ma'ana yana daga cikin wuraren da ake wa annabi salati shine bayan an kira sallah, kamar yadda hadisi ya zo daga Abdullahi dan Amr Allah kara masa yadda ya ji annabi yana cewa idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah faqulu misla ma yaqulu, faɗa abinda mai kiran sallah yake faɗa sannan ku yi mun salati summa sallu alayya. Annabi ya ce ku yi abinda mai kiran sallah yayi, bayan kun gama ku yi mun salati. Ya ce fa inna man salla alayya salatan, duk wanda ya mun salati ɗaya a cikin ku ya al'ummata sallallahu alaihi biha ashran, Allah zai masa 10. Thumma sallu li alwasilata, ku neman mun wato wani matsayi, fa innaha manzilatun fil janna, matsayi ne da daraja a gidan aljanna, la tambaghi illa li abdin min ibadillah. Wannan wuri, wannan matsayi bai dace ga kowa ba sai bayi daga cikin bayin Allah. Wani bawa ne daga cikin bayin Allah shine zai samu. Ku roƙa mun Allah ya bani wannan wuri. Allahu akbar. Yace wa arju an akuna ana huwa, ina fatan Allah ya sa na zamani ne wanda za a ba wannan wuri, saboda zai ceto, zai girmama al'ummarsa. Manzo Allah ce fa man sa'ala li alwasila, duk wanda ya roƙa min wannan alwasila, wannan daraja, wannan matsayi, Allah lahu shafa'a, ceto na ya tabbata gare shi. Wannan yana nuna annabi ya buƙaci al'umma bayan an gama kiran sallah ku yi masa salati. Lalle idan an gama kiran sallah a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Malamai suna cewa yana cikin dalilin da Allah yake karban addu'a da wuri shine idan kayi wa annabi salati. Kaga an ce a kira a yi addu'a bayan kiran sallah, mana yana daga cikin addu'o'in da Allah yake gaggawan karba shine addu'ar da aka yi ta bayan kiran sallah. To kuma akwai sinadarin karban addu'a da wuri shine kayi shimfiɗa da yi wa manzon Allah salati. Duk wanda zai yi addu'a yayi shimfiɗa da yi wa annabi salati, sannan ya roki addu'a, to wannan addu'a tana gaggawan karbuwa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya azurta mu da yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Akwai riwaya da manzon Allah ya faɗa, kuma hadisi ne hasan wanda Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi, hadisi ne sahihi. Manzon Allah ce kullu du'ain mahjubun hatta yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata addu'a ana sa mata hijabi a rufe ta, a ki karɓarta sai an yi annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Kaji wannan magana ba, duk addu'ar da za ka yi an toshe ta, an rufe ta, ba za a karɓa ba, an mata hijabi, sai an yi annabi salati a cikinta. Wannan ruwayoyin fa ya kone ma'ana ɗan uwa, duk a cikin littattafan sunna aka rawaito su. Ahlus sunna duk su suka fitar da wannan daga cikin littattafai. Amma wani yanzu ya sha iska ya ce wai ahlus sunna ai ba sa son annabi, mutanen da ba sa son salatin annabi, haka ake faɗa. To wanda baya son salatin annabi zai ce wa mutanen su yi wannan, kuma wanda baya son salatin annabi zai kawo wannan hadisin ya koya mutanensa. Kawai dan an ce ba a son salatin fati shikenan sai a ce ba a son salatin annabi. Kai ma ka faɗa salatin fati ne, mu ko cewa muka yi na annabi, kishiya kenan wa salatin annabi. Ba mu cewa muka yi a bar salatin fati a ɗauki na annabi. Me na faɗa? Na ce a dauna annabi, ai sai ka bani fura da nono in sha, ka ce Allah ya kara maka girma, ko ba ka bane? Ka dora ni akan na mafarki, ka raba da na asali. Jama'a ku yi wa annabi salati sallallahu alaihi wa sallam, sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Man salla alaihi salatan sallallahu alaihi biha ashara. A wata riwaya duk wanda ya mun salati daya Allah zai mai 10, wa huttat anhu ashru khati'at, za a kankare mai zunubi 10, wa rufi'at lahu ashru darajat, kuma za a daga shi daraja guda 10. Haka hadisin ya ruwaito shi Imam Nasa'i Allah ya masa rahama a cikin amalul yawmi wal layla. Addu'a ta gaba da Allah yake cewa ya qulu, ga abinda ake so ka faɗa har yanzu addu'a kiran sallah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة. akwai wata nunun nakal ake ce da zaka jefa ta gurin, ba ta da rubuce amma haka ake karanta.
karka ce ati muhammadan alwasilata, ati muhammadanil wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudanil ladhi, nan ma akwai wannan nun din sai ka dan shigar da ita, wa ba'athu maqaman mahmudanil ladhi wa'adahu. kun ga ya sa wani abu a bracket innaka la tukhliful mi'ad, to wannan ƙari innaka la tukhliful mi'ad din bai inganta ba, riwaya da ta zo bata inganta ba, shi yasa ma ya sa ma shi a cikin bracket ya rufe shi. wannan riwaya Imam al-Bukhari ya fidda ita. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammati, ya ubangijin wannan addu'a ko wannan kira cikakken kira. Jabir bin Abdullahi shi rawaito hadisin daga annabi yace ko faɗa in an kira sallah, ya ubangijin cikakken kira. wannan kira da aka yi, waye ubangijinsa? Allah. wani kira ne? kiran tauhidi ne. aka ce da'awar tauhidi ne kiran sallah, iya tauhidi a kiran sallah. ka duba ma'anar kiran sallah a cike yake da tauhidi. to kana cewa ya ubangijin wannan kira na tauhidi cikakke. suka ce an ce da tauhidi cikakke ne saboda shirka kuma tauyayya ce, ko kuma an ce cikakke saboda canji baya iya shiga ciki, ba wanda ya sai canja tauhidin ubangiji. baqiyatun ila yawmin nushur, dawamammiya ne har zuwa tashi alkiyama. was-salatul qa'ima, da kuma wannan sallah tsayayya dawamammiya. as-salatul qa'ima ana nufin wannan sallah da zamu yi dawamammiya. ai tunda aka farla sallah ake sallah ko ba za a daina ba har kiyama ta tashi. ati muhammadan alwasilata, ya Allah ka ba Muhammadu wasila. me wasila? manzilatun fil janna, wani wuri ne da matsayi ne a gidan aljanna. kamar kana cewa ya ubangiji ka ba manzo Allah babban matsayi a gidan aljanna, wani matsayi ne na daban, shine wasila. wasalatul qaima ati muhammadan wasilata wal fadila, kana tawassuli da shi a bawa annabi, kai kuma a baka naka kai, saboda in ka gama aida a cikin wal fadila, ya Allah ka ba manzo Allah martaba. al fadila ana nufin me? martaba. al wasila ana nufin manzila, matsayi. ka ba manzo Allah matsayi da martaba, martabar da tafi kowa a duniya, duk annabawa. wa ba'athu maqaman mahmudan, Allah ka tashe shi a wuri abin yabo ranar tashi alkiyama. mana wa ba'athu fa aqimhu maqaman yuhmadu alqa'imu fihi, ka tashe shi a wurin da duk wanda ya tsaya a wurin nan za a yabi wanda ya tsaya a wannan wuri. alladhi wa'adtahu, wanda kai masa alƙawari. kaji fa wani abu sai ubangiji yayi alƙawarin zai bayar, amma kuma sai an roƙe shi ya bayar. ko ba ga bane? ko ana mai dole? ina wani mutum alladhi wa'adtahu. to wannan shine riwaya ingantacciya. ku daɗa komawa kan addu'ar, akwai kalmomin da ba su inganta ba a cikin addu'ar kiran sallah nan da ake, wanda an shigar, wanda ya kamata a kiyaye. iya wannan wanda mai san muslim ya kawo shine ingantacce. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati muhammadanil wasilata wal fadilata. akwai ana ƙara anan wad darajatar rafi'ata. to wannan wad darajatar rafi'a shi ma ku janye shi baya ciki, duk da cewa da mun ba a kawo shi a nan ba. to ko da za ka ji wani yana faɗa, ko a rediyo aka faɗa, to da'ifi ne riwaya. ka tsaya kurum a nan. ati muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adahu. shikenan, innaka la tuqlibul mi'ad ma, kada ka kara shi. dan malamai sun ce bai inganta ba. Allah ya daɗa ƙarfafa wannan addu'a da Allah yake faɗa a can cikin suratul Isra'i, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, maqaman mahmuda. a ƙarshen hadisin annabi ya ce duk wanda ya wannan halal lahu shafa'ati, ceto na ya cancanta, ya halatta a gare shi. wannan hadisi yana nuna mana kwadaitarwa dangane da yi wa annabi addu'a. shi kansa annabi ana yi. ai malam, abinda manzon Allah ya mana sallallahu alaihi wasallam ai ya fi karfin tukuici. so me za mu yi masa? mu yi mai salati, mu yi masa addu'a. shi ba yace ku yi masa, yace ku taimaka masa in an kira sallah ku yi mai salati, ku yi wannan addu'a.
abu na gaba na 26 malam yace yad'u li nafsihi bainal adhan wal iqama. Ana so mutum yayi wa kansa addu'a, ku lura da wannan magana, yayi wa kansa, ka duba adalcin shari'a. Duk a can an ce ka yi wa annabi salati, ka roƙan masa daraja, to kuma bayan ka gama wannan to sai ka yi wa kanka addu'a bainal adhan wal iqama, tsakanin kiran sallah ta da iqama. Bayan an gama kiran sallah kafin a tada iqama, jama'a lokaci ne na addu'a. Duk mai dabara in dai ka kira sallah yana masallaci ko baya masallaci, duk addu'ar da kake da ita mai muhimmanci to ka zura ta a wannan wurin. Ladani yana gama kiran sallah, ka bi shi, ka yi salatin annabi, ka yi Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, to kuma sai ka ci roƙon Allah abin da kai kuma kake so. Allah ka bani kaza, Allah ka raba ni kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka raba ni kaza, Allah ka yi min kaza, Allah ka jigan iyayena, Allah ka samu zaman lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka yalwata mana rayuwa, ka haskaka mana rayuwa, Allah ka yi mana afwa. Ka lazumci wannan, wallahi duk addu'ar da ka lazumci ta bayan gina sallah, wallahi Allah yana karɓa mana. Mujarrab. To amma matsalar na gaya maka, shin mutumin zai bar ka gani? Na ko da Hausa a yanzu da yawanci na jama ko da Hausa addu'a, wanda ya iya larabci yayi, wani kuma bai iya larabcin ba, kafin kuma ya koya zai dau lokaci, to bari a ce ba zai yi ba zai yi wanda ya iya larabci da larabci. In larabci ya kare kuma ka je hutu da Hausa. An ce wani yana addu'a, yana ta addu'a, yana larabci, ya ga akwai wasu abubuwan da yana da bukata ya faɗe su, kuma ba zai iya jera su a larabci ba, kurin ba sai ya canja ba, kawai ya juya ya ce ya yi ta danna Hausa kurin. Ya yi Allah shi ya halicci yaran gaba ɗaya, so yana ji abin da ya dame ɗin a yi addu'ar bayan kiran sallah. Za mu iya lazumta mu rinka yin addu'ar bayan kiran sallah? Jama'a muna buƙatar rahamar Ubangiji, wallahi muna da matsaloli, muna da bukatu masu tarin yawa da muna da bukatar Allah ya ba mu su. Kaga yanzu wannan duk wanda Allah ya masa arziki ya fahimci wannan, to yana cikin ni'imar Ubangiji. Za ka yi ta rayuwa daga abubuwanka suna ta biyan bukata ne ba, sai ka dauka kamar ko wani karamin wali ne kai, a'a seti ne na nukiliya ce. Mala akwai mutumin da yake cewa, yace shi a rayuwarsa iya abin da ya sani, wallahi malam duk abin da ya sa a gaba yana roƙon Allah ya bashi, insha Allah sai Allah ya bashi. Abin da bai da garanti bai samu ba shine aljanna, shi ko bai mutu ba, amma ya jarraba ya gwada, in dai ya kafu akan abu yana a bashi, yana zazzaban wuraren da ake so ya yi addu'a, irin cikin sujjada, irin bayan an gama kiran sallah, irin bayan an gama yin azumi, irin tsakar dare din nan, irin bayan tahiya, irin bayan ka gama karatun Qur'ani, irin bayan ka gama irin wannan zikiri din, irin kana kan tafiya, mutum yana tafiya zai je wani gari, irin ana ruwan sama. Waɗannan duk lokuta ne da Allah yana gaggawan karɓar addu'a. Irin bayan la'asar ranar Juma'a, kaga wannan lokacin bayan la'asar ranar Juma'a, ai lokaci ne da garanti. Annabi ya ce duk wanda ya kira Allah ya roƙi Ubangiji bayan la'asar ranar Juma'a, Allah zai karɓa. Dan shine abinda malamai da yawa suka tafi akai. Wasu suka ce tsakanin kiran sallah guda biyu, zaman liman na hudu ba, in ya dan zauna din nan, kaga dan gajeren lokaci ne ko, yi maza ka je ba wani abu wurin, in Allah ya dantar da ku. To mai dabara wanda yake da karatu yake sauraron malamai, to idan zai yi addu'a wannan wuraren yake kai farmaki. Wataƙila sai kai shekara kana roƙa baka samu dacewa, baka jefa cikin tayi ba, amma shi da yayi wata ɗaya wata biyu sai ga Allah ya karɓa. So sirri ne, ganewa ne. To amma jama'a abin da nake so ku gane, yanzu wanda yake dan hauragiya, dan titi, dan wayewa, zai iya fahimta waɗannan abubuwa? Bai zai iya fahimta ba. Bai zai, shi yasa mutane an halakar da su, an tabar da su, sun bar hanya ta kwarai, sun kama wata hanya ta daban ta halaka. Wani mutum yake biyan waya daga wannan Ivory Coast, wannan ya fitine ni malam, na rasa waye ba kiran man waya. Malam iya zo na malam din mawajin girma har baba na ce kai waye baba ne wani, ni ba yaro ne karami ba ko kuma ne ka dauka ko
abin wallahi malam baba yake ta gaya kullum baba to a kuma hannun shahid malam wai addu'a yake so wai ai masa. Zan ba ku wannan labarin ne dan ku gane yadda aka halakar da mutanen nan. Wato wai kasuwa ne suke da shi da dan uwansa, kuma ana samun alheri a wurin kasuwa a rumfar, ana samun kuɗi. Wai shine wai ya bugo waya, wai ina jin ya kuskure ne, wani ne ya bashi lambar wani bai san ni waye bane ba, wai ai masa aiki a koli wannan mutumin, ai masa aiki a koli shi, kuma dan uwan shi ne ba. Yace wallahi malam alkhairi aka samu gurin ka, kuma wallahi malam kan wannan aiki wallahi kana gani na nan Kano bisa gare ka naka baka wallahi jikka 300 naka baka akan maka wani zai ce ba bare na mu wani in da gaske kake ka turo kudin mana kafin ya yake to wallahi abin da yasa na tsaya ma ni na saurare shi dan in na bude masa wuta na kore shi zai koma wurin bokaye. To sai muka yi masa dabara, in nake loda masa aiki to abin da za a yi kullum sai ka tashi da daddare ka yi sallah, kuma ɗaya da kwata za ka tashi, in ta wuce kwatar nan da yi ba wai dan baya ba, ina saboda ka san sharrin su, in ba ka musu irin wannan din ba wato zai ji wannan kwatar akwai wani sirri kenan. Ka tashi ka ta sallah, ka yi sauka Qur'ani, shi wallahi ban iya karatun Qur'ani, ka ga kuma mara mutunci, baka iya karatun Qur'ani ba kana matsanta ka zo ka za a yi aiki a koyi wani iya ina ka yace wallahi tabara iya ce to tabaran ka kama daga tabara kullum kowace raka daga tabara sai ka kai fatiha kai raka 11 kullum. Yace wallahi baba sanye ka damu na wai sanye ki damu wai shi bai zai iya ba, mu kuma yana so nan ya azabtar da mu tashi mu wasa aiki. Bayan kun ka je ka dafa shinkafa da wake, ka san sai ka wani sirri shi ma, shinkafa da wake a Ivory Coast kace je nemi shinkafa da wake ya gamu da aiki, sai ya nemi wannan waken ka dafa ka ciyar da mutum 20-30 ka yi addu'a. Ka ga wannan duk wasu ayyuka ne, yi sallah ya dan sha wahala sannan yi sadaka duk sai je. Sai na dauki wayar ma ni na gaji, sai bugo mun waya sau 15 a rana, abin ya ishe ni wallahi, ta karan mun da caji. Sai na mika wayar wani nace, na bashi lambar wayar nace wannan ka rinka buga masa, ka rinka bugowa, ba za ka same ni a nan layin ba, a wancan layin za ka same wannan layin ayyuka sun yawa a kansa. Yace to baba wallahi malam na tura shi na hada shi da wannan uwa, yana ta magana da su fa bai gane cewa ba bane ba, saboda tsabar ya samu kamshin basira. Malam da take ce maka da zance da karshe cewa yi baba wanga wannan dan uwa da don Allah in ta kama ku kashe shi ma ku kashe shi. Wallahi malam kai bada wannan magana fa duka ba tuci kwana 3 ba, in ta kama a kashe shi saboda kurin me a kashe shi ya samu wurin kasuwa. Shi dan uwan da na hada shi da shi sai ce amma mutumin nan dogo ne, sai ce wallahi baba dogo ne, a ke kun ganshi sai ya ce a kanan kuwa ka ji madan Allah. To yana ne yana ta wahala ko yanzu din nan insha Allah ta'ala, sai dai ban bude waya ba sai ya buɗe. Ka duba malam da aka bautar da mutane, wai akan addu'a ga shi nan ka tashi kai sallah da daddare ka roki Allah tabaraka ta'ala, kuma ya zaka zo ka ce addu'a kace dan uwanka. Yace kai baba a kora shi Niger ya tayi ce ya je sallah, wallahi ya shirya ko bai shirya ba a korai. Shi gani yake malami yana da wata sulta da wata rububiyya a hannunsa. So rashin kama irin waɗannan littafan da addu'o'i da ake ɗora mutane na sunna yasa suke barin ka'ida su koma suna bin bidiyoyi. Yanzu da wani malamin bid'a ya samu to da shi kenan sai halakar da shi. A takaice labari ne na baku wannan dan saboda wai aladabtar da shi yayi ibada, amma ina tabbatar muku in Allah ya sa da koyo ko gobe zan baza shi, zan watsa shi kullum, zan masa nasiha a ga masa wannan abin da yake ba daidai bane. Wannan aikin da aka bashi ya je sallah da daddare ya ta sadaka ya je ya kai yana neman Allah ba shi nasa arziki, ba wai zai koyi da wanci ba. To da yawa suna nan malam, suna nan da yawa, haka kullum mutum da kana cikin yawa sai je kai gurin malami ya ce a kumbura masa. Aina ku kama wannan littafin, wallahi alheri ne gare ku rike shi hannu biyu, Allah zai muku albarka a rayuwarku. Kuma duk wannan surkulle shiriri ta ayiwa wani tsafi ayiwa wani sihiri duk ba za ku yi wannan ba ruwanku da shi. Za ka kana da aminci, kuma za ka fita kai addu'a ga roƙi Allah, baka jin tsoron kowa saboda ka dogara da abin da ya kamata a dogara da shi. Wanda Allah ya ce fa inna du'a hina idan la yurad,
addu'a a wannan lokaci ba a juyarwa, so duk wanda ya addu'a bayan kiran sallah ba a juyarwa. An rawaito daga Imam Ahmad yana yin shi kan har bayan ta da iqama ma, idan an ta da iqama kafin liman ya ce Allahu akbar yana alaihi sallallahu shi kuma yana addu'a. Imam Ahmad